nisabin zakkar amfanin gona ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da bai kai wusuki 5 ba babu zakka a cikin sa. Wusuki 5 kuma shine sa'i 300. Sa'i 300 a lissafin kilogram ya danganta da ko masara ce ko gero ne ko wake ne ko alkama ce ko shinkafa ce, amma dai daga 600 ne zuwa 650 yawanci nauyin a babun abubuwan abinci da ake mu'amala da su. Zai iya kasancewa kusan daidai da in aka auna shi yanzu zai iya kaiwa kamar buhu 8 da wani abu ko kamar buhu 8 da rabi shine kusan kiyasinsa. Don haka duk wanda ya samu amfani na abin da ya noma na kayan abinci ya kai ya kai buhu 8 da rabi ko ya kai buhu 9, to wannan akwai zakka a cikinsa. Zai bayar da zakkarsa 1/10 wa atu haqqahu yawma hasadihi, ranar da aka girbe, ko kuma 1/20 idan ya kasance bayi yayi da kansa, ba noma bace wacce yayi da ruwan sama, ma'ana bayi yayi abin nan noman rani kenan ko, to abin da ya samu na amfani da noman rani zai bada 1/20, kashi 1/20 a can zai bada 10% nan kuma zai bada 5%. Wannan shine misabi na abin da ake cirewa na zakkar amfanin gona.